ba za a fahimci ya kike ba. Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba. Ya hayyu gwani makaki na Allahu Ubangiji Rabba, sarkin da yayo dare yayi rana ban baiwar yabo babba. Kun wake sai da Fadima yar annabi shugaba babba, a ƙaran hankali da basira gumbege ga yar babba. Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba. Ilahu ka karinin ka salati gun al-Mustafa babba, kamar adadin ruwanka da iska gun da jamul huda babba, da alai har da dukka sahabbai ni ba za na ware ba, kamar su Abubakar, Umar, Usman da Ali dan babba. Karima assalamu alaiki Batula ummul hasani, Asima assalamu alaiki gare ki na zo ki duba ni, ki samu ni sirrin bege in ta baiti babu rudani, ki mun haka sai da Fadima domin Hasanai ni yar babba. Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba. Ya Sheikh Ahmad Tijjani mai ɗariƙa sannu Maulana, Shehin Abdulrazaki kusa ina gaishe ka babana, Ashau Barhama in yasi gare ka na zo mu rabbina, ka sa mini sirrin begen masuma yar gidan babba. Mulaya Shehana Usman na Barhama ne mu rabbina, ka ƙara zuba mu sirrin nan in ta baiti gun mu rabbina, ga Maulana Abu Safiyan na Barhama ne malabbina, a gaban ku nake ta dukawa ku bani na yaban babba. Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba. Da na ce girman ki yayi daban aiko haka ne a bar sona, a mata ba kamar ke kai ma dai haka ne abokina, kai Batula binti ta yi fice a cikin komai kana jina, kar ma kai bincike kanta ba za a fahimci ya kike ba. Batula yar gidan Mustapha ba za a fahimci ya kike ba, girman ki yayi wa halitta girma, Zarawa yar gidan shugaba. Batula na faɗa na ƙara kanki ba za na juya ba, Ummul Hasanainu Maulati ba za a fahimci ya kike ba. Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba. Ita dai Zahra'u ta yi fice a cikin komai kuna jina, wallahi idan ka dau girman ta Karima binti ya nana, ba za ka iya musalta shi ba, ku gane dai kalamaina, akan ta Batula na rikice ba za na fahimci komai ba. Girma da isa da kasaita suna a gare ki yar babba, domin tafiya ta sufi har da wali ɗanki ne ta'iba. Batula dukkanin girma yana a gare ki yar babba, Zahara a gaban ki na risina yaban ki ba za na dena ba. Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba. Jika ga Aminu mai girma ba za a fahimci ya kike ba, Shalelan Sayyidi Abdullah Karima yar gidan shugaba, ina ya kamar ki Batula ke ce yar gidan shugaba, mu majjada diyar manzo ba za a fahimci ya kike ba. Ke ce manzon mu shine ke ba za a fahimci ya kike ba, shine fadin mu ke ce shi ba za a fahimci ya yake ba. Tsoka ta jikin ma'aiki ce Karima yar gidan shugaba, girman ki daban yake sayyida ba za a fahimci ya kike ba. Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba. Ummul Hasanainu Maulati ba za a fahimci ya kike ba, abanki yana saman kowa Karima yar gidan shugaba, sai da Khadija umminki Hasanaini diyanki yar babba, uwar gidan Sayyidi Ali ba za a fahimci ya kike ba. Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba. Girman ki daban yake har gun Allahu Ubangiji Rabba, ki yake magana a saurara Karima yar gidan shugaba, domin ku aka san Allah sarkin mu Ubangiji Rabba, dan ku ba za a gane ba Ma'asuma yar gidan shugaba. Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba. Takun ki da daidai
sallama yarje mun sayyida Fadima dan annabi kin ji mu majjada in ganki a fadar rike karima ya zamto gunkuna sallama Batula ummul hasanaini ba za a fahimci ya kike ba Masuma yar gidan girma a dole a zo a gaida ki kin wuce kowa diyar manzo ba wata mace a taskarki Batula kin wuce kowa a dole a zo a gaida ki kin wuce Hauwa har bilki kin wuce Yusuf diyar babba Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba Zahra'u yana ta duba ki in ganki a ko ina gaki in kalli kyau na fuskarki asalin daraja tana gunki asalin matsayi yana gunki asalin girma yana gunki isa duka duk suna gunki mulki da isa suna gunki mulki daraja suna gunki tamkarki ba za a samu ba girmanki ba za a gane ba matsayinki daban yake sayyada ba za a fahimci ya kike ba na gode maka sarki na da kaban baiwar yabo babba ka karan hankali da basira gumbe ke ga yar babba ita bege babu hutu ba sauki a gare ki yar babba ni ina gaunar ki Batula yaban ki ba za na daina ba Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba ni ina gaunar ka Tijjani kudubul faradu masoyina uba ga Habibu Maulana mai dariƙa kaji Maulana da Maula Shehu Barhama mai baira dan gidan nana ku zamo mini garkuwa a gurin yaban Rasul dan babba tambata nan nake son burki in dan dakata nana Ibrahim ne Muhammad ya zara baitin kiyana Sayyidi Barhama ne mai san ƴaƴan kikin ziyana na muridi ganna Barhama ne ya zare banki yar babba Girman ki daban yake sai da ba za a fahimci ya kike ba Maulaya Shehana Usman na Barhama ka rike manzo gani nan a gidanka Maulana a goba gani nan nazo ina rero yaban ta Karima Zara mu yar gidan manzo asa da Imamu Mansabo yana son yar gidan babba Salatu wa tasallimin agun al-Mustafa babba wa alai har da duka sahabbai ni ba za na ware ba da Karima sayyida Fadima yar annabi shugaba babba saboda salatin Ibrahim asani na kalli